akwai lokacin da tsarin kiwon lafiya su da komai ana bin sa daki ban ga mai tsari irin nasa ba. Shi yasa na ce babu inda aka aje doki ake kiwonsa irin nan. Mu a Kano ana yi, za ka ga misali kamar yadda majalisar duk ran nan muke magana da shi ya faɗa, idan sanyi ya zo in zafi ya zo ana ba wa dawakin harawa ta gyaɗa, in sanyi ya zo a ba su tawake to da sauransu, to su irin yanayin kiwon su kenan. Amma shi wancan wato yanda ba za su yi mahaukaciyar ƙiba ba za su yi mahaukaciyar rama ba za su tare, ina jin ba ruwansa da saran jini watakila saboda yanda suke kiwon. Amma mu nan sai an yi saran jini kafin a hau sallah, doki ya fitar da lalataccen jini da sauransu. To sai na ce masa ran sarki ya daɗe, duk wanda ya ce haɗe jagin saubunin doki bai shigo ya ga bargar a sarkin Gwamba ba. To inda ya aje dokin ba shamaki ba ne. Shi shamaki tana nufin gurin da doki ɗaya yake ko biyu ko uku ko sha. Can ne shamaki. Idan sun haura, in yawansu ya kai, to sai su zama barga. Suka ji ana bargar dawaki. Ita kuma barga, shi kansa mai kiwon dokin ana yi masa kirari, ana ce ma barga, ana cewa barga sarkin doki. Amma inda za ka aje doki 100 ya fi ƙarfin barga. Shi ake kira saura. Saura in baka manta ba ai gona ce da aka batta ba amfani da ita. So da ai doki 100 darin gurin da zai ci ai yana da yawa. Ya ishe ka kai noman da zaka ci a wata 3 da iyali. To shi yasa ake cewa saura. Sai na bada misali a gurin. Na ce masa ran sarki ya daɗe, shi ƙasaitar basaraki ai shine ya rike doki. Dama kyautar sarake 3 ce. Kamar yadda Shata ya faɗa wa sarkin Daura. Ice mai kyautar dawaki mamma, mai raba riguna bashari, ice mamma mai ba da kyautar mota. Ita ce kyautar saraki. Doki riga. Motar da ta zo ita ma fa makwafin dokin ce. Da ai babu motar. Sai dai ko a ce misali abin da ba a saba, misali a ce kujeran Makka a makwafin motar. To rike doki ba na talaka ba ne. Ba za ka taɓa ganin doki inda talauci yake ba. Baya riƙo da talauci. Duk inda ka gan shi akwai arziki, akwai mulki. Shi ne na ce masa ƙarshen isar saraki nake gawa shi ne martaba sarkin Gombe a lokacin da aka ce na bayanin. Na ce ko a dacan ai isar saraki yawan dokinsa. Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero na bashi misali da shi. Lokacinsa aka tsagi Bichi ta zama district, aka kai shi ya fara zama. To wannan lokacin ai saboda 'yan uba, ka san duk wanda ya nuna alamun zai zama sarki ai sai ya haɗu da 'yan uba. Sai ake cewa ai yau mutumin da ko siddi bai cika ba. To lokacin da ya je wannan Bichi ya zauna ya miƙe ƙafa, isar ta kai isa a Bichi, sai mai bangasa sai yake waka, yake cewa wanda bai cika siddi ba yau gashi ya cika saura da doki. Ma'ana inda ya aje gurin ya fi ƙarfin a ce shamaki ko a ce barga, sai dai saura. To kuma wannan shine ya zama taken sarkin Kano Bayero. Kamar yadda ka san kowane sarki da takensa, ana cewa Abbas maƙerin doki mahaifinsa ke, ana cewa Alu majefin mashi. To shi ma Bayero ai abin da ake gaya masa mai cika saura da doki. Shi yasa ina jin 1973 ne da sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya aure daga Sokoto. Ya auro ya sarkin musulmi Garba Dan Hassan Dan Ma'azu.
aka zo kawo ta gidan sarki. To zabiyar da aka je da ita ta biyu na yanko ma iya gurin wannan mahalli shahidin wannan maganar da zai gwada ma cewar waccan maganar ta cika saura da doki tana nan ana kiran baya ta bi Bayero, kaga tun ana bice akai har ya zo ya zama sarki 1926 ya shekara 27. Sunusi ya zo ya yi 10 da shi da Inuwa. Sannan Alhaji Ado Bayero ya zo ya ci wajen shekara 10 shi ma a lokacin, kaga shekara 50 da wani abu. Amma da ta tashi sai take cewa ga 'yar mai yanka mutane. Sarki Musulmi Abubakar na uku kenan shine mai yanka mutane, ma'ana sarkin yanka, jikar mai yanka mutane, jikar sarkin musulmi. Za a kai ta gidan mai magana da mulki. Waye mai magana da mulki? Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Dan mai cika saura da doki, ba da dawaki ba, can haɗe da ginsau birnin doki, mai cika saura da doki. To wannan ansa shi na ba yaran nan, na ce ai yawan dawakin da sarkin Gombe ya ajiye ta huce ka ce musu dawaki, sai dai su koma doki saboda sun kai 100. Ai ko doya ce ta kai ƙwarya guda. To so da haka wannan ta gwada ma cewar Bayero ya ansa wannan sunan ta mai cika saura da doki. To wanda ya gaje shi nan to sai dai sarkin Gombe. A wannan kirarin dai da wanda zai dau wannan abin to sai dai shi. Ni da yake ban taba zuwa garin ba ma sai wannan karan. Ban sanya suke hawan ba, na dai san an yi hawan daba, sun ci hawan daba. To ban san haka aka ce, ban je dabar ba shi yasa bana dorawa da abin nan, amma an ce sun ci hawan dabar. Kuma shine mashhurin zance da ya tafi. Kuma shi ne ya haushi wannan sarkin shi Dr. Abubakar Usman Abubakar Shehu Abubakar Nasiyabar. Nan kuma Kano, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya hau taguwa ya shiga dogarai. To amma da yake ban je ba shi yasa bana dorar da zancen, ban san criteria da aka fitar da wanda ya cinye dabar. A yawan shiga ne, a tsarin hawan ne, a yawan dawakin ne, haɗakar waɗannan ɗin ne, menene Allahu ya alamu. Ko a yanayin wasa da dokin ne, ko wani tsatsuba, ko wani abu, duk ban san a me aka ɗora ba, bana ciki kuma ban bincika. To kaji ɗan ƙwaro shi ma, mai gayyar doki. Bai ce mai gayyar dawaki ba saboda yawan ya kai. A yanzu ban san gaba masu tasowa ba, wannan Allah ne ya santa. Babu irin sarkin gobe a yawan dawaki, a yawan doki da yake da shi babu.